Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka a matsayina na mataimakin shugaba na mawaƙan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙungiyar Lajnatu Shu'ara Islam Madiyinan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina miƙa jejeto mutuƙar jejeto ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu da ƙannansu da 'ya'yansu da jikokinsu da iyayensu na wannan ibtila'i da ya faru a wannan gurin maulidi da aka zo aka kashe mutane babu gaira babu dalili, ba don komai ba su kuma san komai ba. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shakka waɗannan mutane muna musu kyakkyawan fata, kuma wannan babu shakka mutuwa ce suka yi, mutuwa mai kyau. Sun mutu a gurin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don wannan mutuwar ko ni na samu irin ta ina so. To idan mutum har zai gansu a matsayin wasu irin mutane sun mutu a gurin maulidi, maƙiyin annabi baya zuwa gurin maulidin annabi. To babu shakka sun fito daga gidajensu sun zo don su raya dare, ba don komai ba, don kunnuwansu su ji waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ji daɗi a zukatansu an faɗi masoyinsu Annabi Muhammadu. Kuma suna tsaka da jin waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka turo wasu azzalumai wanda mu ba mu yarda da cewa a rashin sani aka yi wannan abun ba. Babu yanda za a yi a rashin sani a zo a sake bom ɗin ya faɗo, bayan ya faɗo bayan minti 30 a sake dawowa a zo a sake sauke bom, kuma duk ya zama a rashin sani. Ni ban yadda ba, dole akwai dalili. An kashe masoya Annabi Muhammadu, abin ya mana zafi, kuma muna taya su jejeto waɗanda suka mutu. Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya karɓi shahadarsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsu. Gwamnatin Najeriya kuma muna kira, kamar yadda Maulanmu Shehu Ɗahir Usman Bauchi ya yi kira, lallai ba wai a yi shiru ba, a bi kadin wannan abin. Ta ina abin ya faru, me isa ya faru, ya aka yi ya faru, sannan a biya diyyar waɗanda aka kashe musu rayuka, a biya su diyya. Wannan shine daidai. Wannan abin ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. A nan garin da muke, a garin Jos, zakirai sun taso za su wuce, aka kama su aka musu kisan gilla, har yau ba mu sake jin labarin ba. To wannan muna so ya zama transparent, a fito mu ga me aka yi akai. In ba haka ba, wallahi ba za mu fasa yin munanan addu'a akan wannan abin da aka yi mana ba. Ba mu da ƙarfi, ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba, amma wallahi muna da addu'a, muna da addu'a. Za mu yi addu'a Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin, Allah ya lalata tunaninsa, Allah ya lalata tattalin arzikinsa, Allah ya lalata duk. Kai ba ma sai mun yi addu'a ba, masoya annaba aka taba. Saboda haka muna kira ga gwamnati a fito kiri-kiri mu ga abin da aka yi, shine hankalinmu zai kwanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.